Har wa yau dai a Najeriya gwamnatin jihar Kano ta sanar da wasu sauye-sauye kan yadda za a gudanar da hawan idi na wannan shekarar a cikin shirye-shiryen da ake yi na bukukuwan karamar sallah. Zai yi hawa na idi kamar yadda aka saba. Zuwa masallaci kuma zai dawo daga bisani sai hawan Nasarawa wanda an tsara za a yi shi amma ba a kan dawakai ba. To akwai kuma rahoto na musamman kan shigar da tsarin karatun tsangaya cikin manufar ilimi ta Najeriya, amma zan fara da karanto labaran duniya. Isra'ila ta ce ta kashe ministan tattara bayanan sirrin Iran Ismail Katib. Sai dai babu wani tabbaci kan hakan daga Iran. Rundunar sojin Isra'ila ta ce Katib ya taka muhimmiyar rawa wajen kamawa tare da kashe dubban masu zanga-zangar adawa da gwamnati a farkon wannan shekara, kuma ya jagoranci ayyukan ta'addanci kan Amurka da Isra'ila. It does show that Israel's Mossad intelligence agency. Wakilin BBC ya ce wannan dai na nuna alamun cewa hukumar leƙen asiri ta Isra'ila Mossad ta samu nasarar kutsawa sosai cikin al'amuran gwamnatin Iran, saboda kamar ta san inda kowa yake a kowane lokaci. A jiya Talata ne Isra'ilar ta kashe babban jami'in tsaron Iran Ali Larijani, wanda ake kira da zaton cewa shine ke jagorantar yakin Iran din. Kafofin yada labaran Iran sun ruwaito cewa an kai wani hari ta sama a wani kamfanin samar da iskar gas da ke filin haƙar iskar gas na South Pars. Filin na South Pars dai shine filin haƙo iskar gas mafi girma a duniya, wanda Qatar da Iran ke amfani da shi tare. Tuni aka tura jami'an kashe gobara don shawo kan gobarar da ta tashi. Iran dai na ci gaba da kai hare-hare ta sama kan Isra'ila da ma yankin baki ɗaya. Jami'an Isra'ila sun ce an kashe mutum biyu a Tel Aviv a lokacin da baraguzai suka fada kansu. Saudiya kuma ta ce ta harbo wani jirgi mara matuki wanda ya nufi wani ginin ofishin jakadanci da ke Riyadh, babban birnin kasar. Kasashen Kuwait da Qatar su ma sun ce sun kakkabo wasu makamai da Iran ta harba ta sama. Ministocin harkokin wajen kasashen Larabawa da dama da na kasashen musulmi za su gudanar da taro a kasar Saudiya a yau domin tattauna batun tsaron yankin a yayin da Amurka da Isra'ila ke ci gaba da yaƙi da Iran. Kasashen Turkiyya da Masar da Siriya da kuma Pakistan na cikin waɗanda za su halarci taron. Ministan harkokin wajen Faransa da Jamus, kasashe mafiya ƙarfin soja ƙungiyar tarayyar Turai, su ma suna ganawa. Da yake jawabi a birnin Berlin, Johann Vadepol na Jamus ya sake nanata cewa hare-haren soji kan Iran ba shi zai haifar da sauyin gwamnati ba. Ministan harkokin wajen Faransa Jean-Noel Barrot ya ce yana da matukar muhimmanci kada yakin Amurka da Isra'ila kan Iran ya sa a mance da Ukraine. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga BBC Hausa. Isra'ila ta kai karin hare-hare a yankuna masu yawan al'umma a babban birnin Beirut na kasar Lebanon a daidai lokacin da take zafafa hare-hare kan kungiyar Hezbollah mai samun goyon bayan Iran. Hukumomin Lebanon sun ce an kashe akalla mutum 12. Daga cikin waɗanda aka kashe akwai shugaban shirye-shirye na talabijin ɗin Almanar da matarsa. Is adding to this feeling that many Lebanese have that Wakilin BBC ya ce waɗannan hare-hare yana ƙara fargaba a zukatan 'yan ƙasar kan cewa babu wurin da ya tsira daga hari a ƙasar. Rundunar sojin Isra'ila ta yi kira ga fararen hula a kudancin Lebanon da su kwashe ina su koma arewa, inda ta buƙaci su bayar da tazarar kilomita 40. Ta ce za ta tarwatsa gadoji a tekun Litani domin hana Hezbollah samun damar tura ƙarin dakaru zuwa bakin iyakar Isra'ila. Shugabar tawagar agaji ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Afghanistan ta shaida wa BBC cewa akalla mutane 143 ne aka kashe a harin da Pakistan ta kai ta sama kan cibiyar sauya halayyar masu ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a ranar Litinin a birnin Kabul. Georgette Gagnon ta ce akalla mutum 120 kuma sun jikkata. We certainly condemn it and are calling on all parties. Ta ce mun yi Allah wadai da harin kuma muna kira da dukkanin bangarorin su dakata da faɗan kuma su cimma tsagaita wuta. Ta ce tawagar majalisar na ci gaba da tantance bayanan hare-haren amma lamarin yayi muni sosai.
Cibiyar ta kasance a wani tsohon wurin horar da sojojin Amurka. Sai dai Pakistan ta dage cewa ta kai harin ne kan cibiyoyin soji da kayayyakin ayyukan ta'addanci. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To yanzu kuma sai rahotanni, kuma kamar yadda kuka ji a farkon shirin, Isra'ila ta ce ta kashe ministan leƙen asirin ƙasar Iran Ismail Khatib a wani hari da ta kai ta sama cikin dare. Ministan tsaron Isra'ila Israel Katz ne sanar da hakan a wani taron manema labarai, amma dai har yanzu babu wani tabbaci a hukumance kan mutuwar tasa daga Iran. Ga rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad. Rundunar sojin Isra'ila ta ce Khatib ya taka muhimmiyar rawa wajen kamawa tare da tsare dubban masu zanga-zangar adawa da gwamnatin Iran a farkon wannan shekarar, tare kuma da jagorantar ayyukan ta'addanci kan Amurka da Isra'ila. A jiya Talata ne da Isra'ila ta kashe babban hafsan tsaron Iran Ali Larjani, wanda ake kyautata zaton shine ke jagorantar yaƙi daga bangaren Iran. A yau dai ake gudanar da jana'izarsa da na shugaban rundunar 'yan sandan farin kaya ta Basij Gholam Reza Soleimani a birnin Tehran. A gefe guda kuma Isra'ila ta ƙara ƙaimi a lugudan wutan da take a kan ƙasar Lebanon a ci gaba da yakin da take da ƙungiyar Hezbollah. Sojin Isra'ila da sun kai wasu hare-hare ta sama a yankunan da ke da yawan jama'a a tsakiyar Beirut, babban birnin ƙasar. Hukumomin ƙasar Lebanon sun ce akalla mutane 12 ne suka mutu. Wani hari ya kashe shugaban shirye-shiryen siyasa na gidan talabijin na Almanar, mallakar ƙungiyar Hezbollah, tare da matarsa. A kudancin ƙasar kuma sojojin Isra'ila sun sake nanata umarnin da suka bayar na cewa fararen hula su fice daga yankin su nufi arewa, tare da yin barazanar kai hare-hare kan wuraren da ke kusa da kogin Litani. Wannan rikici da ya riga ya tilasta wa mutane miliyan 1 tserewa daga gidajensu, wanda ake ganin zai iya haifar da mummunar rikicin jin kai. Abinda hukumomi ke gudu a nan shine cewa sojojin Isra'ila na shirya kai wani gagarumin farmaki ne a kudancin kasar, wanda ke iya ƙara tabarbar matsalar jin kai da ake fama da ita a kasar. To a gaishe da Ibrahim Yusuf Muhammad. To idan muka je Najeriya, a jihar Katsina da ke arewa maso yammacin kasar, 'yan bindigar da aka yi sulhu da su sun kaddamar da hare-hare tare da kashe mutum 16 a wasu ƙauyuka 4 na karamar hukumar Jibiya bayan wani rikici tsakaninsu da 'yan sa kai a yankin. Mazauna garin da sun ce 'yan bindigar sun kai harin ne bayan samun sabani da 'yan sa kan, bayan sun yi yunkurin dakatar da su daga tafiya da wasu shanu da ake zargin na sata ne. Ga rahoton Muslim Muhammad Yusuf. Wannan harin dai na zuwa ne kusan shekara guda bayan yarjejeniyar sulhu da aka yi tsakanin mazauna garuruwa da dama da 'yan bindiga a jihar Katsina. An ce a yayin sa'insa da 'yan bangar ne aka kai ga kashe mutum 3 daga cikin 'yan bindigar, lamarin da ya harzika su suka koma ƙauyuka kusan 4 tare da kashe mutane da dama. Mazauna garuruwan na Kadobe da Farin Bala da Mil 8 da Falale dai sun ce suna fatan wannan abin da ya faru ba zai yi sanadin rushewar sulhun da aka yi ba. Ga ƙarin bayanin da wani mazaunin garin na Jibiya Usman Salisu ya min. Wallahi abin da ya faru sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abu ne wanda ya faru na bakin ciki. Wannan abu ya faru a garuruwa guda 4. Akwai wani gari da ake ce mai Inwa, akwai Falale, akwai Farin Bala, akwai Mil 8, akwai Kadobe. A majiyoyin da muka samu, barayin nan sun hito a wannan yanki, ba a san me hiddo su ba, kuma kusan an ce ba su taba kowa ba. To sai wa'annan mutane 'yan banga suka hange su, suka gane su, suka yi musu magana, daga nan aka samu musayar miyau mara daɗi, aka yi wannan buɗe wuta, wanda su ma barayan an kashe su daga cikinsu, su ma an kashe 'yan banga, don an kashe dai su 'yan bangar da yawa gaskiya. Mahukunta a jihar ta Katsina dai sun ce suna tattaunawa da duka bangarorin domin ganin ba a samu wata damuwa game da zaman lafiyar yankin ba. Honorable Aminu Ali shine mataimakin shugaban karamar hukumar ta Jibiya. Ya ce sabani ne na yau da kullum kuma suna kokarin ɗinke bakin zaren. To ka san komi dama Allah na kawo shi dai, tunda 'yan bangan nan suna iyakar kokarin su ma yadda dai za a zauna lahiya. To ka san yadda